safita ce kayan miya kafin aje ga yin nika ki safita ce cikin kitchen sannan ki wanke kwanuka girki da dan dano ka sanya mai gida zaman daka ya dinga santi har ki samu so gare shi mai gida girki adon uwar gida mai dadada wa mai gida uwar gida ta mai gida safta gare ki kiyo kayan abinci ce yanzu haka za ka dinga sawa ɗaya bayan ɗaya har a ƙari kuma suna son ya yi manya wasu kuma sun fi son shi ƙanana mu dai muna yi wa manya ba kuma ba ƙanana ba daidai misali kuma da sauri don wani zai iya kuma riga wani nuna shi ya sa wasu za ka ga kan ruwan ya tafasa suke fara sa a makin saboda kafin ya fara tafasa an ga masa ɗan waken a ruwan sai su tafi so tare gaba ɗaya uwar gidan da ba ta girki ta zamo diyar gida girki adon uwar gida mai dadadawa mai gida ki tsaftace ce kayan miya kafin aje ga yin nika ki tsaftace cikin kitchen sannan ki wanke kwanuka girki da dan dano ka sanya mai gida zaman daka abinci ce mai komai magashi ya sai yau wannan kumfan da yake shi yasa in aka rufe ba a so a yi nisa saboda duk sai bata maka wani dan da ya zama dole ne a rufe in ba ka ba yanzu daga dukkan alamu dan wake mu ya nuna sai mu kwashe da matsafa a zuba a ruwan sanyi idan ya wuce sai a sake tsame shi kuma yadda aka sani kuma bar ba ɗaya ji
yadda aka sani sai kuma wata sabuwar salo zamu yanka salad din mu a ciki kana ganyen lettuce ka fi so shi za ka sa an kare jinin shi za ka sa mu da kabeji za mu yi amfani da kwai da tumatir da attarugu wasu har hanta suke sa ruwan da ya maka sarki ji in kana mu dai yau tumatir da attarugu da albasa na musa da wannan ganyen kabeji zai zafi da yawa amma zai wani zafi ba saboda man gida yana kashe dawo maka da abin da kanwan ya kashe maka saboda komai ka sa kanwa ya kashe abinda abincin zai kara maka aji kun ga yadda muka yi namu dan waken da har muka kawo karshen shirin namu ne sai ku kasance da mu dan ganin wani kayataccen shirin a yayin da za mu kawo muku yadda ake kwatan da kalin turawa jama'a huta lafiya sani shirin girkin a dakwar da shiri ne da ke dauke da girke-girke kala-kala musamman irin namu na yan arewa yau ma dai kamar kullum muna dauke ne da wani kayataccen shirin kamar da mun dan kutso kaci a cikin shirin namu da ya gabata akan zan kawo muku ne yadda ake tuwo masara da miyan busasshen kubewa a ranar yanzu sai mu biyo muku yadda za mu yi namu tuwo masara miyan busasshen kubewa kamar kullum ne ce sai masu lura da farko dai in za ka yi tuwon masara miyan busasshen kubewa ana buƙatar garin masara ne kanta da ita busasshen kubewa sai sinadarin miyar ka irin wacce ake amfani da ita sai gishiri sai manja ana amfani da mangyaɗa manyaɗa a kaso sai busasshen kifi sai nama shi ma ba lallai ba ne
sai tattasai da attarugu sai albasa ga yadda zan yi nawa to masara ne bushashen kubewa zan fara ne da tafasa nama na yanzu bari in dauko tukunya Mai ji ya samu ne ka
Zamoni
masara ce dai irin ba dai irin wanda aka sani ba ne kawai shi ne amma kuma yana yin kike saka ga nama kai sai yadda aka samu kike da ruwan sanyi a zuba bayan ya yi tafsa kike ga nama kai irin nama duk dai zai ko kuma zai yi daji ban an ga alamar nama ba zai yi daji ba Sai a rice shi bayan minti biyu sai a da ƙara tukawa a sauki ɗan minti biyu ɗin nan da za a ba shi so ake ya sarara zai ƙara laushi yadda ake so ɗin da za a ba tuwon minti biyu ya sarara sai a kaɗa shi miyan bushashen kuɓewa Marilla ne mishi shakkuwa mai yauki yadda ya kamata ba saboda mamsa kanwa ba yawanci kanwa yana sa mai yauki sosai Ba a sako ma wasu wajen zai kashe mana su kifi da nama da baya da baya da suka sace. Bar haka, yaukinsa kawai ya ishe mu. Masu ya yi yauki cancan ba. Mai yauki ne ba sai an saba na abu da zai yi yaukinsa. Shi ma ya sai dai a rufe shi. Yanna. Sai kuma kan to yanzu ya sarara sai a ƙara tuƙa shi na da alama zai ƙara laushi Thank you.
kuma yadda muka yi to masaran mu da miyan busasshen kubewa ni sai ne ce da haka muka kawo ƙarshen shirin da mu yi sai ku biyo mu dangane da ƙayataccen shirin jama'a huta lafiya ni ce Salma Suleiman. Yar gida girki adon uwar gida mai dadadawa mai gida ki tsafta ce kayan miya kafin a je gayin nika ki tsafta ce cikin kitchen sannan ki wanke kwanuka girki da dandano ka sanya mai gida zaman daka ya dinga santi har ki samu so gare shi mai gida girki adon uwar gida mai dadadawa mai gida uwar gida da mai gida tsafta chi chi